da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da sanin barkance da kwacin samun shirin. Yadda Abba Almustapha ya cika da murnar haddar Alkur'ani diyarsa, sulhu tsakanin Jifir da matarsa. A jiya Juma'a ne cikin alfahari shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha ya bayyana farin cikin ganin yadda diyarsa yar shekara 12 ta haddace Alkur'ani. Kamar yadda ya wallafa bidiyon ta tana karatun Alkur'ani. Allah abin godiya. A matsayina na mahaifin Aisha Abba Almustapha Latifa, yau nake sauraron karatun kaddama na haddar Alkur'ani mai girma da ta yi a shekarun ta 12 a duniya. Ya Allah ƙara mata albarka a rayuwarta, ka sa ta gama da duniya lafiya. So proud of her, sai godiya. Mutane da yawa sun taya shi farin cikin kasancewar da karamar yarinya ta haddace Alkur'ani. Baban Laya ta ce alhamdulillah masha Allah tabarakallah. Allah ya albarka ya sa karatun ya amfani ƴan uwa musulmi. Congratulations ya Abba. Usman Mu'azz ta wanda yace masha Allah. Allah ya sa wannan karatun nata ya zama abin ceto ga al'ummar musulmi duka. Khadija ta ce masha Allah. Na ji daɗin wannan abu. Dan Allah ka duba miji na gari ka bata. Allah ya baka lada. Mulki and Mo suka ce Allah yi mata albarka, Allah ya sanya alkhairi a duk lamarin rayuwarta, Allah ya ba ta ikon amfanin al'umma da ilimanta na Alkur'ani. Wallahi ta burge ni sosai, Allah ya saka wa iyayenta da aljanna firdausi. Murja tutiri ta ce amin ya Allah. Dan Allah albarkar wani hadda da dai, baban ta ya rufe asiri ya daina rawa a fim. To Allah ya sa ta yi amfani da ilimin da Allah ya bata. Anan kuma a ranar 10 ga watan Oktoba ne wa'adin da kotu ta baiwa mawaƙi Abubakar Ibrahim Jifres Alamin zai cika na neman bikon matarsa Sadiya Haruna wacce suka samu matsala 'yan kwanaki kaɗan bayan ɗaurin aure. Cifar barista Fatima Aliyu ta ce wani take karewa bai saki matarsa ba kuma ba shi da niyyar sakinta, saboda haka za su yi bikonta kuma suna saka ran za su cimma ƙudurinsu. Daidai kotun wata ke zaune a filin hoki da ke unguwar Hausawa ta amince da neman bikon ne bayan gaza samun sulhu da dukkan bangarorin suka yi a baya, wanda bangaren Tifire suka ce sun nemi duk hanyoyin da za su ga Sadiya amma abin ya ci tura, batun da bangaren Sadiya suka musanta. Tifire ta ce za su ci gaba da rarrashin Sadiya Haruna ganin an samu sulhu tsakaninta da mijinta domin su dawo su ci gaba da zaman aure tunda soyayya ce ta hada su. Ta kara da ciwo abinda ita Sadiya ta faɗa kotu shine ba za ta yi ci gaba da zama da shi ba, domin kuwa idan suka ci gaba za ta yi saba ubangiji, shine abin da ta faɗi dalilin take so a raba auren, inda muke fatan Allah ya daidaita tsakaninsu. In kuma kamar lema da ta faɗa na cewa za ta saba umarnin Allah, to Allah ya haɗa kowa da rabansa. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe.